ɗaya, wata biyu, wata uku, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ka gama karatu ma aiki ma ka ɗan samu aiki ma ba ka samu aiki fi sabilillahi. Ba har ya kake so ka damu. Ka ce mai karatu za mu samu ilimi. Ka ce mai noma da kiwo. Ba ka wanda mai noma da kiwo. Uwar ka za mai noma? Abokina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yiran nan ba kai na gani kana ta san batu ba? Ni ne wallahi ta da hannu. Wallahi Allah. Wannan gyara ita ne? Na yi ban ce na san kai ne. Kai ka Insha Allah ba ran da hula kai kaɗai ne mai karatu. To, wai a ce takardar digiri ce da kai. Wallahi. Kana takardar digiri. Amma gashi nan kana zuwa nan. Ai kai gaba ɗaya wahala kake. Nan idan ka je ta gwari. Aiki nake samu wani masari ba? Ta kwatin gwana dan gora ko ba ta gwari. Eh. Ga aiki na a banza da kun albasa enough.